muna zuwa wajen sai muka samu akwai wani ƙanina mai suna Isiyaku Muhammad ko kuma in ce Muhammad Isiyaku wanda shekaran shi 15 an harbe shi, bayan an harbe shi kuma an sa wuƙa an yanke shi gaba ɗaya kuma ya riga ya rasu a lokacin da su ma saura akwai shanu guda biyu wanda mun samu a wajen din an harbe su sun riga sun mutu, sauran kuma su watse. Shanu suna da yawa a waje, akalla shanu da suke wajen wanda dukkan su kuma na babana ne sun fi 500 a wannan wuri. Kuma bayan shi wanda aka kace akwai mutane guda 4, 2 daga cikin su kannuwana ne, 2 kuma wanda suke mana aiki. So alhamdulillah mun samu gani guda 3 daga baya, ɗaya har yanzu ba mu sani inda yake, ko an kashe shi sun yarda gawa wani wuri ko kuma duk wannan dai ba za mu iya faɗa yanzu ba, amma har yanzu ba mu gashi ba, shi mai suna Saidu Musa. To yau da safe misalin karfe 6 da safe sai na ji bayanai cewa akwai wasu mutane wanda suke so su kai hari a wajen da canukanmu suke a wani ƙauye da ake kira Olahimo a gargashin Oguli Obojun under Otuko local government area. A daidai wannan lokaci da na ji wannan bayani na kira shi DP wanda ake Oguli division, number shi bai shiga ba. Sai na kira shi sarkin da ake Oguli Obojun na shega, abinda na ji sai shi ma wannan ƙarya ne, bai da za a yi tunda muna zaman lafiya da su ba wani matsala, ba mu taba ba tunda shanun babana suna zama a wajen sama da shekara 27 a wajen. Ni na girma na same su a wajen, ba mu taba ko sau daya ba a samu matsala tsakanin mu da wayannan mutane wanda zai kai kisa ko kisan dabbobi, ba mu taba ba, muna zaman lafiya. So sai ya ce man haka, nake to ba damuwa. Shan misali karfe 7 sai kuma ƙanina ya kira ni ya ce gaskiya akwai mutane da suka afka ma dabbobin mu da harbe bindigogi kuma su watse, yara ma suna ta guduwa, ba a san abin da ke faruwa a yanzu. So shine na kira shi dishon faɗa mace daga wajen, kuma ya ce in je in same shi a police station mu je mu gani abin da ke ta faruwa. Na kira shi kiyama na local government na Otuku, shi ma na faɗa mashi. Na sake kira shi sarkin Dikko, shi ma na faɗa mashi. Daga nan kuma muka tashi da sauran police da suke Ogudi muka je wajen. Muna zuwa wajen sai muka samu akwai wani ƙanina mai suna Isiyaku Muhammad ko kuma in ce Muhammad Isiyaku wanda shekaran shi 15 an harbe shi, bayan an harbe shi kuma an sa wuƙa an yanke shi gaba ɗaya kuma ya riga ya rasu a lokacin da su ma sauran akwai shanu guda biyu wanda mun samu a wajen din an harbe su sun riga sun mutu, sauran kuma su watse. Shanu suna da yawa a waje, akalla shanu da suke wajen wanda dukkan su kuma na babana ne sun fi 500 a wannan wuri, kuma ko ɗaya ba mu samu ba a wannan lokaci. To kamar waɗanne mutane ne haka kuke zargi da farwa waɗannan dabbobin naku da kuma 'yan uwanku haka har da kisa? Tsakani da Allah, mu mutanen da suke wajen shine kawai mutanen Idoma, saboda haka mu su ne muke zato suka zo suka yi man wannan aiki, tunda da akwai wasu mutane sai mu yi tsammani su ne, amma ba wani kabila ma a wajen gaba daya in banda su kabilan Idoma. Da yake ka yi maganar zargi, kaga wannan zargi ne, kuma wani abu shine kwanaki an kashe mahaifinka kuma har yanzu hukumomi suna nan suna ta bincike, wasu na ganin kamar ko rashin jituwa ne haka tsakanin watakila shugabanci haka na kungiyoyin Fulani da sauransu. Shin me yasa kuke alakanta wannan zargi da su mutanen ko kabilar Idoma da ka faɗa yanzu? Tsakani da Allah gaskiya ya ce police station na je har da police force headquarter da yake Makodi na je, TS sun kira ni da sauran sojoji, duk mutanen da suke so su bincike aka wannan magana sun kira ni, na zauna da su na bayyana masu asalin abin da yake faruwa, kuma daga baya suna kan bincike a wannan magana. Alhamdulillah kuma za mu sai mun gode wa binciken su, tunda alhamdulillah zuwa yanzu sun fara kama wasu mutane wanda muke tsammani suna da hannu a cikin wannan al'amari, kuma zuwa yanzu ba daga cikin su ba Fulani ko daya, mutanen Idoma ne suka kama wanda suke alakanta su da wannan abu. Ko akwai rashin jituwa tsakanin mahaifin naku da su mutanen Idoma, kuma menene yake faruwa kai a iya saninka? Iya sani na rashin jituwa wanda yake ciki shine kasancewan shi na farko sarki. Suna gani a jihar Benue idan wani abu ya faru tsakanin makiyaya da manoma shine mutum na farko wanda zai responding, ko kuma miti idin ne suke gani, wanda suna gani kamar yin haka ko kuma zuwa wajen mitin wajen sulhunta mutane da sauransu, shi yasa mutane har yanzu Fulani suka yi su bar ƙasar mu, so ishe gasar Benue kenan. Kuma bayan shi wanda aka kace Isiyaku Muhammad Isiyaku, akwai mutane guda 4, 2 daga cikin su kannuwana ne,
biyu kuma wanda suke mana aiki. So alhamdulillah mun samu gani guda 3 daga baya. Ɗaya har yanzu ba mu sani inda yake, ko an kashe shi sun yarda gawa wani wuri, ko kuma duk wannan dai ba za mu iya faɗa yanzu ba, amma har yanzu ba mu gashi ba, shi mai suna Saidu Musa. To kamar me jami'an tsaro suka faɗa muku zuwa yanzu daga aukuwar wannan harin? To jami'an tsaro kamar yadda suka saba sun ce mu suna kan bincike kuma mu yi haƙuri, kuma alhamdulillahi mu ba mutane ne wanda muke so tarzoma, kamar yadda kowa ya sani tun da babana ya rasu kullum haƙuri muke, kuma yanzu din ma sun ce mu yi haƙuri, kuma muna nan muna yi haƙuri din, kuma muna sauraro abin da za su yi. Sun ce mu za su yi bincike, so yanzu mun bar masu bincike din su yi kamar yadda suka saba. Ku me kuke son ganin an yi misali idan aka gudanar da binciken nan haka daga ɓangaren ku? Na farko a tabbatar mutanen da suka yi wannan aiki, wanda suka kashe babana da wanda suka sake zuwa suka yi wannan abu, dukansu a tabbatar ai abin da ya dace a kansu kamar yadda doka ta nada.